Shin ko ka san cewa wani irin hali 'yan uwanmu 'yan ƙasar Nijar suke ciki a ƙasar Libya? Ko kuma wani dangantaka ne yake a tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Libya a yau? To mai sauraro ka biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka je mu ɗauke da wannan cikakken rahoto. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai saurare barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonmu cikin sauƙi. Wato da zarar mun ɗora shi a manhajarmu na YouTube zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. A yau dai za mu ɗan yi tsokaci ne wato game da ƙasar Nijar da kuma ƙasar Libya, duba da yanda 'yan uwanmu wato samarin ƙasar Nijar suke tsintan kansu a ƙasar Libya wani lokaci, kan yanda abubuwa da suke faruwa wani lokaci ka ga tsangwama da rashin dai adalci haka. Duk da dai idan za a yi adalci da ɓarayin Nijar ɗin da ɓarayin Libyan duk inda aka duba za ka ga cewa kowa yana da gaskiya. To bari mu fara magana akan mu 'yan ƙasar Nijar ɗin. Mu 'yan ƙasar Nijar dalilin da ya sa mukan fita mu tafi zuwa wa'innan ƙasashe kamar irin su Libya ɗin, Saudiya, Algeria da su Nigeria ɗin, to shine mukan fita ne don mu nemo abin da za mu ci, wanda in mun nema ma za mu iya mu dawo gida mu buɗe wani kasuwanci mu ci gaba da yi a nan gida. Su kuma sauran irin wa'innan ƙasashen su irin su Libya ɗin, dalilin da ya sa idan muka shiga ƙasan suke wulaƙanta mu suna mana abin da bai dace ba su ne kamar haka. Mukan shiga ƙasan ne wato ta ɓoyayyen hanya, ba hanyar da gwamnati ta tanadar ba. To gaskiya su kuma suna amfani da wannan damar ne suke yin ma mutane wulaƙanci kala kala, don kai ne ka karya musu doka ka shige musu ƙasa ba tare da ka shiga cikin tsari ba. Akwai mutanen da muka zanta da su a wannan kafa tamu a inda suke faɗa mana cewa wannan abubuwan da ake musu ba sa jin daɗi. Don wani lokaci sukan yi aiki su je su yi ƙwadugo, su can mutanen ƙasar Libyan sai su ƙi biyan su hakkinsu, su ringa razanar da su suna nuna musu cewa ma za su iya sa a kama su ko su kai su wurin ma'aikata. To kun ga wannan ai duk ba abu mai kyau ba ne, zalunci dai ba yi da wani amfani. To a koda yaushe muna ƙara kira ga su wa'innan gwamnoni kai shugabannin ƙasa da a zauna a yi abin da